yan durin wa ranar sallar ma ba sa son zuwa idi. Wallahi tallahi bi haka ne wannan canka wallahi ni sai na kwaso durin wal kai ka jawo shi zaka yi rama mane su kwaso a bas moni. Alhamdulillah sallah wallahi komai daidai albarkacin ibada bili so sunana dan daraja lakabina mun tafi filin idi har mun je mun dawo momu da abba suma ranar suna ta sallah Khadija da momu da Zara wai bili zo mu yi selfie ni dai bana selfie ai sai a gidan yan party ki je ki nemi gwaninki dan ni ina da tawa bana harkar sami dan daraja nake noman sak. Farko assalamu alaikum Isa ƙarshe ne naku yau gani a garinku ku bani so zan baku ku bani nawa da naku DKD kuna da naku ga bili so dan taku a hip hop ba mu da dama Isa ƙarshe zan dama ga fas nan suna cin nama rappers ku dinga himma haters suna ta hamma daman ai ba su da dama shinkafa da miyar nama ka ba su za ka ga noma. Kai baba kana tarin ba su iya cinya bane ban ka ba su? Dalla ba su ina za su iya cinya ka dan abu duk ƴaƴan hoto ne ba. Gaskiya ne na ana jin Mun tafi filin idi mun saka kayan sallah muna ta barka da sallah jama'a barka da sallah in ba ka da kayan sallah ka je ka wajen babanka yayo maka ɗinkin sallah ka je ka nemi sa'idu yayo maka aikin sallar tukun ka zo ka gan mu je muna yin ta picture dafin ba ma ƙarya gado ne a jininmu kowa ai ya san mu gayin getan mu ne dili a basu money Isa karshe gwanina inusa gwanki na zo yalo na kaddi maganka Iliya Droba nawa oga na Sa'id Tela Abba Pro ma ya zo Faisal sarka kiyama Laji ina gaida ka kowa yana ta murna Hussein Bush ma namu ga kawu ma jashi ma Awwal Jela ya zo ha ha. Yau ce ranar sallah rana ce ta sakin daula dan mata suna ta sallah gagayu suna ta kalla na saka kayana da hula yau ne ranar idi gayu ku zo mu je idi karshe dan ya danna gardi Runi ka zo ka taka ga kebi wa shi ma Haruna oga namu Sani gayu Sile tanki nawa ni ne kwaso Zainab Abba ne ga Hafsat Salisu Kunyo nawa dan bala na gaishe ka Usi rayuwa sannu Esjin sahibal jinni Isa karshe ka dan zo ka zo ka bani baiti domin duk su ji kunya ai ƙaryar su ne ka zo ka ganni DKD kun mini komai yau akan ku zan yi ta maimai. Agane Billy ka zo mu dan bi selfie mana. Wallahi oga ina dan selfie busy ne ka san yan matan ƙauyen fa suna da fans. Za su dubu ko sai ma za ka yi.